Yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa daga ƙasar Nijar, inda yanzu haka rahotanni suka bayyana cewa ƙasar Nijar za ta ninka yacce take haƙo man fetur a ƙasar domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Ƙasar Nijar dai ta saba tana haƙo man fetur ganga 20,000 a kowace rana a ƙasar, inda ake fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare, lamarin da yanzu zai sauya. Za a fara haƙo ganga 110,000 a kowace rana a maimakon ganga 20,000 da aka saba haƙowa. Wannan zai taimaka wajen tafiyar da gwamnatin ƙasar da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar da yi wa al'ummar ƙasar aiki da kuɗaɗe masu dama. Kamar yadda sanarwar ta gabata, wannan dai ita ce matatar man fetur ta jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka ayyuka sun yi nisa, kuma za a ci gaba da haƙo man fetur a ƙasar, za kuma a ci gaba da dillancinsa da kasuwancinsa a ƙasashen duniya. A dai shekarun da suka gabata, Nijar tana iya haƙo ganga 20,000 ne kacal a kowace rana. Yanzu haka da aka inganta kayan ayyuka sababbi, Nijar za ta rinƙa haƙo ganga 110,000 a kowace rana. Kun ga an samu ƙarin ganga 90,000 kenan da za a rinƙa haƙowa, wanda hakan zai ninka arzikin Nijar da kaso 5, kuma za a rinƙa tafiyar da gwamnati yadda aka saba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya albarkaci jamhuriyar